الفاسقين إلا الذين تابوا وأصلحوا فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم بهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dhalalatin fin nar. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwan mu a wannan anguwa kamar yadda muka saba a koda yaushe na shiga lungu ko ta ina. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan lokaci kuma a wannan rana wanda a yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 6 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda daidai da 14 ga watan 8 August kenan, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ake cewa shekara 2021. Allah sa ya inganta. Mun haɗu ne kamar yadda muka saba, kuma gashi haɗuwa wani irin haɗuwa ne da ya dace da wani irin munasaba na kamar an mana wanka ne daga daudar shekarar da ta wuce, don wannan wa'azi kamar wanka ne. To an shiga sabuwar shekara, ga maluma suna ta faɗakarwa, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari abinda na faɗa. Addu'a ne wanda an wanke mumune daga dauda wanda suka yi tiɗiba a shekarar da ta wuce, da fatan kuma Allah ta'ala ya ba mu iko mu yi kyakkyawar shimfiɗa na sabuwar shekara. To malaman sun yi ta wa'azuzzuka inda an samu malam yanzu da ya gama alhamdulillah ya zuba karatuttuka masu romo masu ma'ana kuma da ya dace da wannan munasaba din. Dazu akwai wanda ya sauka yi ko? Alhamdulillah, duk da ba mu ji ba dai mun san dai alkhairi ne. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ni kuma abin da zan yi guziri a kai ko da zan ba mu gaba ɗayanmu mu sha, wanda shi ne tushe dama, tushe na fi son a ce an fara da shi, amma tunda ba a fara da shi ba ni ne zan fara, ban dai san malamin da ya sauka farko ba. Kalmar la ilaha illallah, domin a kanta ake gina komai, a kanta ake gina komai. Idan babu ita ba sallah, in babu ita ba zakka, ba azumi, ba mu'amala, babu duk wani abin da zai zama alkhairi. Domin kalimatu shahada hiya aslun lil iman, kalmar shahada tushe ne na imani. Sai an faɗe ta sannan a yi maganar imani yana ƙaruwa ko yana raguwa ne. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Wannan maganar da ya taɓo ta ita ce hakikanin aqidar ahlus sunna wal jama'a, amma waɗanda ba su ba ba su amince da cewa imani yana ƙaruwa ba, ba su kuma amince yana raguwa ba. Daga cikinsu akwai mu'tazilawa, akwai kuma murji'awa, ƴan shiru kenan.
ko kana barna ba ruwan ba ruwan za su ce maka komai ba murji'awa ke wanda abinda aka gani a dan zagaya ayi shiru kawai ya halatta ka je coci kai komai tare da arna dan su ne ma yanzu bai kamata in ce arna ba kalmar arna haka garan dan boye in ce kafiruna da larabci da sauki amma kafiruna din wai ba zai fasaru da Hausa ba ba za a ce arna ba to mun faɗa arna ba shi kenan ba su ma ba suna ce mana musulmi ba saboda shegantaka ma sai su ce musulmi wai musulmi ne wai mai zalunci ko kuma kai bahaushe musulmi a matsayinka na dan boko ka daina cewa muslim dan yayi kama da larabci muslim kuma ala sigati ismul fa'il allazi yazlimu an-nasa dan kullun suna tunanin musulmi azzalimi ne to bari mu je kai tsaye kalmar da muke amfani da ita da muke jinkahu da ita kalmar la ilaha illallah wanda da ita musulunci ke tabbata a bakin wanda dama bai musulunta ba kuma ita kalmar shahada din abinda ya kwadaitar da ni da in fadakar da mutane akai na farko dai ya zama ita ce tushe na biyu kuma mutane da dama sun gafala suna tunanin sun zama hakikanin musuluncin suke yi alhalin kuma ita kalmar tukuna ba a santa ba da za a tare mutane bayan an cika masallaci an yi sallah ayi tambaya a ce tsakaninka da Allah ka san tushen musulunci in yace eh shine la ilaha illallah sai kuma ka masa tambaya ka ce sharuɗa nawa ne a karkashin wannan kalmar tana da sharuɗa nawa in yace bai sani ba to wallahi yana da matsala musulmi kalmar da ita ce gatarsa a ce bai santa ba hakikanin saninta ballantana ya san wane ne mai ita kalmar dan ya kiyaye mai kalmar bayan ya kiyaye ita kalmar din don a ka'ida kafin ka furta ta sai in kana da ilimi dangane da ita ka san tana da kusurwa guda biyu bangare guda biyu jihar ta biyu ne akwai jiha ta tabbatarwa akwai jiha ta korewa dan kakka kai tunanin zan ce jihar Kaduna ko jihar Nasarawa ba haka bane ba dan tana kumshe da la ilaha kaga wata jiha ce illallah wata jiha ce to wanne muka zaba illallah ba haka bane ba to la ilaha illallah babu abun bautawa bisa ga cancanta da dacewa sai Allah in ka zo fassarawa garka ce ba abun bautawa sai Allah a'a kai ƙarya ai akwai ababun bauta akwai masu bautar rana akwai masu bautan wata akwai masu bautan abubuwa daban-daban na gumaka akwai masu bautan shehunnai ko akwai masu bautan bokaye akwai masu bautan zuciya domin idan Allah ya ce nan za ka yi sai ka ce a'a zuciyarka za ka yi ka bauta ma zuciyar to sai ka yi fassara da cewa babu abun bautawa bisa ga cancanta bautar da ta dace ba a yinta da kowa sai ga Allah wahdahu la sharika la wannan kalma tana da sharuɗa guda bakwai babban malami al-imam al-hakami a cikin littafinsa mai suna sullamul wusul ya tabbatar da waɗannan sharuɗa guda bakwai ɗin tare da rera ɗan waƙa haka yana cewa wabi shuruɗi sab'atin kad qayyidat وفي نصوص الوحي حقا وردت العلم واليقين والقبول والانقياد بدر ما اقول
الصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب هكا يريرا واكا ike cewa wannan kalma wabi shurudi sab'atin tana da shuruda guda bakwai kan kuyidan da aka tabaibaye ta da su shuruda bakwai ne ita tana nan tsakiya aka zagaye ta da waɗannan shuruda guda bakwai to kai dan uwana musulmi ka san waɗannan shuruda din wajibi ne ka san su a matsayinka na mai son kalmar mai son kuma mai kalmar wajibi ne kai kokarin sanin waɗannan domin shine ilimin da ya zama dole ka koya na daga cikin alfardu faridla dole ka koyi shi sai ke cewa fi sunusul wahayi ya zo annaso shi na wahayi alqur'ani da hadisi an gane ko sai ce na farko al-ilmu al-ilmu shine abu na farko ka san cewa lallai wannan kalma tana da ma'ana iri kaza ga yadda ake fassara ta ga kuma inda ta dosa ga abubuwan da ba a san a taba ta da su eh ba a san a kawo abin da za a shafe ta da shi a sa mata duhu a sa mata dauda ba a so ma'ana shirka bai kusantar wurin bid'a ba ta kusantar wurin wasa ba a wasa da wannan kalmar yadda ka san idan ana yawan ambaton babanka haushi kake ji kuma ba baban naka ake kira ba ai ba babanka ne kadai ke da sunan ba muna yara da an ce ni sunan babana Muhammad da naji an ce Muhammad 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 ta yi yawa sai in ga abin kamar an raina mai hankali ne ko kun fahimta ne jama sai in ga kamar abin ah to ya za a yi haka bai san darajar babana ba shi yasa yake yawo da sunan shi to haka kalmar shahada in kana faɗin ta ba tare da ka san ma'anar ta ba to kana da matsala kai kanka tukunna ka zama kamar sal himarin yahmilu asfara jaki da ke dauke da takardu ko da tattafai bai san menene ke kumshe da shi ba in ya ga dama kai kece tsakiyar teku zai iya kwanciya a ciki ya jike littafan naka in gari ne ma ya jike in kanwa ne ya jike ba abin da ya dame shi kamar sal himare to dole ne mutum ya kiyaye wannan kalmar babban malami al-imam al-bukhari rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa wato na ya sahih al-bukhari din wato ya kulla babi musamman a karkashin kitabul ilmi yace babul ilmi qabla al-qawli wal amal babin da ke bayani ai ilimi kafin kuma a fada kafin a kama aiki sai ya kafa hujja da aya cewa fa'alam annahu فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ نعم وبنجي تعالى يكي تشوى فَعَلَمْ كَيْ إِلْمِ إِلْمِنْ لَذَا كَيْ نَسَنِنْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah kun ga an ce kai ilimi tukunna kafin ka furta kalmar wastagfir li zambuka kuma kai wato ka roki gafara din zunubanka walil mu'minina wal mu'minat da mu'minai da kuma mu'minai mata wannan aya malamai suka tabbatar da ce ashe ya halatta ka roka ma wani Allah ya yafi mishi zunuban shi kai ma wani addu'a kamar yadda muke ma junan mu addu'oi Allahu ya'lam mutakallabakum wa maswaakum Allah shi ya san majuyan ku da inda za ku tabbata wannan Imam al-Bukhari kenan ya kafa hujja da wannan ya sake kafa hujja da wata gajeruwar sura wal asri bismillahir rahmanir rahim wal asr
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأنا جير وصورة جماعة تاكم شكومي إمام البخاري كفه جريتا har ma babban malami al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi cewa law ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala hujjatan ala khalqihi siwa hadhihi sura lakafathum da Allah bin saukar da wata hujja ba sai wannan sura kawai da ta ishe mutane ta ishe halittu gaba daya don babu abin da babu a surar wal asri kaga maganar tashin kiyama ne innal insana lafi khusr kaga bangaren mu'amala ta dan adam tsakaninsa da dan uwansa ko tsakaninsa da ubangiji cikin hasara ne ko cikin dadi Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr lalle dan adam wallahi cikin hasara yake yanzu zaka yi hasara idan baka yi ilimi game da kalmar ba sai Allah ya ce illal ladhina amanu sai waɗanda suka yi imani to imanin ba zai yi ba sai da ilimi wa amilus salihat ko kaga ga maganar ilimi ga aiki mai kyau wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ga magana a kama da'awa ka kama da'awa kamar yadda kuke kokari gaskiya game da da'awa muna jin dadi sosai don wancan mako da ya gabata ban samu zuwa ba saboda na dan samu matsala ne an gane jama'a amma ina jin dadi in ga asabar ta kewayo a gayyace mu ire-iren waɗannan wurare mu amsa don hanya ce ta yaɗa ilimi Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi wannan sura da kake jinta a haka tana daga ce ita ce sura da ta burge wani babban sahabi Amr ibn al-As radiyallahu anhu yana ba maguje ya haddace ta yana ba maguje bai musulunta ba bai furta kalmar shahadan ba amma sukan je majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna haddace ayoyi suna haddace surori to ya yana zuwa da ya zauna sai aka saukar ba manzon Allah wahayi wannan sura din manzon Allah ya karanta ma mutane ya haddace da ya haddace sai ya tashi ya tafiye shi yana cikin tafiya sai ya tunani ya kamata fa tunda Muhammadu an saukar masa da wannan sura dan Muhammadu suke ce mishi ba ƙari Muhammadu kawai amma sun ƙara sai dan gidan Abdullahi an gane ko dan gidan Abu Dalibi haka suke ƙara iyakarta kenan kaga mu kuma idan aka ce Muhammad sai mun ƙara da sallallahu alaihi wasallam mu yi masa salati ko kawai yace to ya kamata ya je ya bi wurin wani da yake da'awar manzantaka ko annabtaka din a daidai lokaci shine Musailamatu Kazzab bai je gida ba kawai sai ya bi gidan shi yana zuwa ya samu Musailama yace kai Musailama in yanzu daga wurin Muhammadu nake an saukar masa da wata gajeruwar sura mai tarin ma'anoni wanda ba za ka iya kirga ma'anonin ba na yi nazarin surar nan da ta sauka na ga ba abin da babu a cikin surar to ko kai a matsayinka na mai da'awar annabta ko an maka wahayi kai ma ga yamin wahayin da aka yi maka sai ya ce to ai shi Muhammadu mai aka saukar mashi karantu abin da aka saukar mashi kilan kafin nan nima za a man wahayi amma ba a riga an man batu a'a sai kawai ya karanta wal asr har zuwa ƙarshe kafin ya karasa ƙarshen kawai sai ɗin kusa abin da yake nufi wai yanzu wahayi ake mishi eh wahayi ne yanzu dama ya faɗa ko yace kilan kafin nan wannan ciwa-ciwa haba Musailama
kawai shike din can anjima ya dago shi amma wahayi abin kamar wasan yara shikenan amma ka wahayi to karanto tana haddace jama'a yanzu na rudar na zubar da shi ne saboda ba na san hayani a kwakwalwa amma abin da yake kawowa shine ya dauke giwa giwa ya dinga suranta giwa da larabci kawai yana surantawa da larabci har ya kai karshe da ya gama amruna jiran shi yana gama sai ce ka gama yace ce to kai musailama da kai da ni mu biyu mun san ƙarya kake ko ji wani uban raddi ko sai ce da ni da kai da ni ba kaga mu biyu ko to mu biyu din nan da kai da ni din mun san ƙarya kake kun taba ji irin wannan raddi na usulubi mai kyau bai ce su sauran ma da ni da kai mu biyu mun san ƙarya kake kaga shi kanshi ya san ƙarya yake balantana ni to wannan sura kenan don haka jama'a maganar ilimi dole ne a takaice ilimi dole ne don ilimi da kake gani shine ke jagoranta ka zuwa ga duk abin da kake da bukata da duk inda kake bukata mai littafin ta'alim cewa yayi ma ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli al mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilmi wasbah fi buhuril fawaidi tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idin ila al birri wa taqwa wa ahlul fa har dai zuwa karshe yace yake cewa ta'allam ka koyi ilmi fa innal ilma zainun li ahli ilmi kulliya ce ado ne ga masu ilimin idan kana da ilimi ko mimunin ka sai ga kai kyau din lokacin da kake tofo ilimi ba gudanka ake kallo ba in gudanka ne ba mai sauraron ka amma matsalar kana da ilimi an fahimta jama'a dan haka wa fadlun kuma falalaci wa unwanun li kulli al mahamidi sannan duk wuraren da ake yabo ilimi adresi direction ma'ana address da an ce malam wani ya zo neman yar wajen ka ce a malam wani in kan mai yiwa kan ya ci to ya kamata a dai bincike to war bincike za a cikin malam a to ai ya kamata ko gidan shi a gano a bashi ko sama zai haudaita malam ne shine ai wa unwanu da kullin mahamidi in banda dan malanta an lalata harkar malanta ba har su malam wani aje ana bincika shi har gida kaga abin ya lalace ne wasu ɗan bata gari ne in ba haka ba malami binciken me zaka yi game da malami ba wani bincike irin su malam Abubakar Gombe da suka rayu suka abin nan dan takarda da an yi sanin haka magana ta kare wallahi a sanin din malami magana ta kare ka duba Julaibi da yaje neman aure mana aka abin nan aka ce mai gidan na cewa a to wai kai Julaibi ka rasa gidan da zaka ji sai nan wurin da cike baka ganka ba wato shi wada ne ga muni ga talauci kaga abin ya taru mishi amma sahabi ne yace a yace ni dai ba wai ni na kawo kai takardar manzon Allah ne takardar manzon Allah ba guda daina kallon gudana yace ai to ai na gani to ya akai haka sai maman ta fito maman tana fitowa me ke faruwa ce to gashi gashi yarinyar da yake tafi su hankali tana jin suna hayaniya aka sai ta fito ta ce a wai me ke faruwa ne baba da mama ce eh wannan ne tunda kin zo da kanki shikenan ki dai kalle shi da kyau wai shi ne yanzu wai akan mu'awarar da ke gare shi ce daga ina ce daga manzon Allah a shi ne kuke jayayya manzon Allah ya san gidanmu ya turo wani a ba da ni gare shi ta fuskar aure ku tsaya kuna jayayya ina san shi a ɗora mana aure
nan da nan shi da aka ce to kai zo a zaura a daura wuri ina mutanenka dama zo da abokai suna waje haka suke ba ruwansu da ba su lokaci ba magana kudin gaisuwa ko magana waye duk yana cikin harkar ilimi kun fahimta jama'a dan haka gaskiya tsakani da Allah mu dage mu yi ilimi sannan kuma al-ilmu wal yaqin yaqini an kirga su daga didda soja ya tsaya ilimi sai yaqini kana da yaqini akan kalmar in baka da yaqini to da matsala wal qabul menene yaqini ba lokaci amma yaqinin ka da kalmar shi yasa ba zaka walakanta makwabcinka ba me irin wannan kalmar bai kamata ka walakanta shi inda da lokaci a wannan gabar a fadada ta za ku yi mamaki yadda halin al'umma ta kasance a yau na rowa da walakan shi yanzu wai halin da ake ciki ma kowa ma ya fito shi wai talaka ne kowa ya fito shi dai kowa talaka ne lokacin da ake kuka corona ta zo ta tsiya ta koro kowa corona ta koro kowa zuwa gidan talaushi mai kudin ma ya faka nashi yace shi bai da kudi an shiga bala'i da'awa ta samu matsala inda ba dawa an samu damuwa ko ba samu damuwa ba in kana da yaqini ba za ka walakanta makwabcinka ba in kana da yaqini ba za ka yi tunanin bankuna nawa ka bude kana da jaiz ban kana da pes ban kana da eco ban kana da waye ban jici ban duk kana da ATM din su na kaza kulo kudi kuma akwai kudade cikin waɗannan bankuna din ka zo ka fito kuma muna kukan talaushi kai ma ka taya mu kuka to kai mugu ne baka da yaqini baka da tawakkali ga Allah dan yaqini yana da alaka da tawakkali dan me zaka kawo mana irin wannan yanayin da muke ciki babu yaqini wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha baligu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in kadara wa man yattaki Allaha nanan kuma yaj'al lahu makhraja takawanka da tawakkalinka duk sun ta tara karkashin yaqini kai ka san fa mai kalman nan shi ke azurtawa shi ke talotawa ka yadda da shi dan me zaka yi gudun talaushi tsakaninka da Allah yanzu kai ka aje wajen dala nawa ka boye me yasa zaka walakanta talaka yanzu yaran mu nawa ba suke bukatun karatu ba su da kudin da za su cire su biya kudin makaranta wani kaifin kwakwalwansa ya kai da a tura shi waje kuma kana da kudin da za a tura shi din wai kana jiran danka kuma Allah bai baka da ba ka kasa ainihin amfani da kuɗi ka taimaki al'umma ka bar kowa a walakanshi a ce wai ire-iren mu ne yanzu za a ce mu ne malamai ai duniya ta kare wallahi duniya ta kare in ire-iren mu ne malamai me yasa ba za ka siyo mana littattafai mu dinga bincike a kai ba ka bar maluma haka gefe sai malam ya yi kwadugo zai sayi littafi ya yi ta fama zai ji da sayan littafi da neman kuɗi ya sayi littafi ko ko zai ji da da'awa ne da wanne zai ji gidan shi kuma fa almajirai suna bukata kai ka zo ka toshi kuɗi don kai kai ka rena ma Allah wayo mana wai kana tara ma 'ya'yanka filaye kana tara ma 'ya'yanka motoci kana tara musu gidaje to in ba ka rena ma Allah wayo ba da Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nudfatan thumma yakunu mudghatan alakatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi sai aka fara da rizq arziki saboda shine kashin bayan dan adam shi dan naka an rubuta mai arziki shi ba wanda ya taba yin kudi da kudin gado babu nuna min shi mai wayo ma yana da wahala kaga an rabon gado ko ya karba zai je ya sayi fili ya bar wani kaddara ko akuya can a yi sadaka ko kuma amma ya hada da yan shagon shi ba zai hadu ba bai hadawa kana jefa zai ga abin kamar an tsine mashi ne shago kawai abin lalura ce rabon gado Allah ya ce a raba
shine ka wannan amma wai kana jiran ko kuma ka bi wata hanya ka kashe babanka ko kai wa dan araba gado kai kudi ba za ka yi kudin ba Allah yake dan tun daga cikin mahaifa Allah ya rubuta dan naka an rubuta mishi daina tun wahalar da kanka wallahi ka dibi arziki ka kwaso kudaden su fito waje a saya ma talakawa abinci a saya ma talakawa taki taki su yi noma ga abubuwa daban-daban dan haka jama'a na ce mana babu lokaci amma wannan gabar kadai sai ya ci mana awa da Allah akwai matsaloli sosai wanda a gurguje ma nake yi dan haka alqabul karba shine na uku karba ma'ana duk inda ka ji wani ya furta wannan kalma ka rungume shi dan uwanka ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi karka bari ya walakanta karka bari ya walakanta ka daina mai dariya din ya talaushe ka rungume shi dan uwanka ne lokacin da ka daga takobi zaka dake bayan wuyan in yamuri sai ya furta kalmar la ilaha illallah to kyale shi karbe shi shi naka ne in yamuri ne ka karbe shi ka aje takobi ka rungume shi din na rungume ka dan ka fadi kalmar ku je ku karanta kissar Mu'az bin Jabal da manzon Allah manzon Allah ce ka kashe shi yana furta kalmar la ilaha illallah ince ya rasulullah ya furta ne khaufan min saifi dan tsoron takobi na manzo Allah karshe ce ka tsaga zuciyar ne kaga cewa dan takobin ya fade ta ince a tunda baka san gaibi bai yi amfani da abin da ya furta ko ba haka bane ba menene umirna bil zawahira wallahu mutawalli sara'ira abin da ya bayyana zaka yi aiki da shi amma na boye na Allah ne sannan walinki ya duna hudu mika wuya ga Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah sannan kuma asidu gazgata wannan kalmar ka gazgata ta tsakaninka da Allah sannan al ikhlas shine na shida al ikhlas shin kana da ikhlasi ka tsarkake zuciyarka tsakaninka da Allah shine kake zuwa rumboka baka ji dazu nace a wanke ta ba daga dauda amma kai sai ka je wurin boka duk wanda je wurin boka arne ne kai in ka san cewa wani boka ne ka tambaye shi ma hanyar zuwa wurin gidan malam wani ka samu matsala hanyar zuwa kasuwa kaza ka san wani boka ne ka tambaye shi to ka samu matsala to ina ga ka je wurin shi kuma ya buga maka kasa shagon ka na tafiya ai baka san matsalar ba kila an sa ma hannu na to saura kafa in ji wani mai magani ko ba haka bane ba saura kafa sai a zuba kafan duka a shago sai a ga ta bala'i saboda haka mu tattara hankali mu ikhlas sai al mahabba na karshen kenan kauna ya zama kana son kalmar nan tunda kana son kalmar zo ka so mai fadin ta ku haɗu ku tafi tare me yasa kake ganin saboda matsalar kaunar kalmar da ba a kaunarta dan me za a zo tsakiyar anguwa haka misali a ce masallaci nan bai yi kaɗan ba ba musulmi na anguwa me yasa ba a zo an haɗu ba tunda masu furta kalmar ne a je magana cewa izala can gefe ko ɗariƙa can gefe ko menene a darajar kalmar ka kalle ta tukunna ba za ka zo a haɗe ba ya kamata a zo a haɗe to ku yi haƙuri saboda yanayin lokaci amma insha Allah na ba da hasken da kowa dai in ya je zauna ya yi tunani tunin Allah zai samu nasara a yafe man kurakuran da na yi ina roƙo Allah ta'ala ya yafe mu ni ba ma ba wani malamin da yake zama ma'asumi sai dai annabawa muna roƙon Allah ta'ala tuntuɓin da na yi Allah ya yafe man daidai ɗin da na yi kuma muna fata Allah ya tattara mu don rahama Allah kuma ya saka maka kowa alkhairi fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka